mu gwanin mu kai ne. Nura yamin wa kai ne namu Maryam Lawan ne. Ya ilahu kai na roƙa farko da ƙarshe ya tabaraka likina Allah. Ya ilahu kai na roƙa Allah yarje in tsara baitina amin. Mun wanda ba ya raini kai ya rika ka zan masa tsani haka ne. Ganga a doka zan canza baitika domin shi zana rera babu batun iyaka. Allahu ya tsare ka ya kare lamuranka ya daga darajarka ya kara kwarjininka sannan da martabarka ya karo masoya. Dama abin da kake kanai domin masoya farin cikin masoya sauraron baitukanka addu'a kake sha musamman ta iyaye. Nura ka wuce su ka bar su ka bige su baka cikin sahunsu baka shiga hudarsu. Rabbi ke tsare ka dama shi karka kana da halin kwarai kowa ya sani sarai. Baka da niyyar cuta baka da halin tsiya kana da farar niyya ga ka da kyan zuciya shi kwasan zuciya shi ke sanya shan wuya. Nura ka yi dace ko ina kana nan ka tsaya guri guda su kuma suna can. Alkhairi ka sa rai shi ya sa ka nasara mu dai muna nan da kai Nura. Allahu ya kare girma amin Allah. Addu'a nasara ce ita ta sa kai fice duk wanda bai addu'a wallahi zai karkace. Addu'a makami ce garkuwar mumini ce dole mi addu'a gare ka kai dace ko bayan babu ranka Allahu ya ji kanka ya kai haske kabarinka ya sadaka da manzon zira. Masoyinsa ne kai masoyinsa ne kai mai salatinsa ne kai mai kaunar ahalinsa mai koyi da sunnarsa mai kaunar masoyansa mai taimakon na kasa. Nura ya za a yi karasa ka tsabtace samunka ka kare dukiyarka ka rike sana'arka ka taimaki manyanka ka kama magautanka ka rike masoyanka. Nura kowa naka yara manya suna son ka. Nura in ka leko kowa burinsa ya ganka su ɗauki hoto da kai Nura. Angon Amina kai ne farin cikin ta kai ne mai sata dariya kai ne fara'a take ma Nura addu'a take maka kuma Nura. Allah ya kare asara anan zana barka Allah ya ja kwananka